matsamin na wuce. A yaren turanci idan kana so ka ce matsamin na wuce, misali wani ya tare maka hanya kana so ka ce masa maka ka wuce, za ka iya amfani da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin. Na farko, please allow me to pass. Please allow me to pass. Na biyu, make way for me please. Make way for me please. Na yi zurfi a cikin soyayyarki. Idan kana so ka ce na yi zurfi a cikin soyayyarki, ko kuma ke kina so ki ce na yi zurfi a cikin soyayyarka, ga yadda za ka ce. Za ka iya cewa ko za ki iya cewa I am deeply in love with you. I am deeply in love with you. Shine na yi zurfi a cikin soyayyarki ko na yi zurfi a cikin soyayyarka. Idan kuma kana so ka ce ke ce wacce zuciyata ta zaba, ko kuma kina so ki ce kai ne wanda zuciyata ta zaba, za ku iya cewa you are the one my heart chose. You are the one my heart chose. You are the one my heart chose. Ke ce wacce zuciyata ta zaba, ko kai ne wanda zuciyata ta zaba. Ga mutanen da suke so su iya magana da turanci ko suke so su iya karatu da rubutun turanci, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, ko karatu da rubutu na Hausa, ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye ai mana magana ta WhatsApp ga namban mu na akan sikirin, ko kuma a duba profile akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana banda kira.